Sunanta Ladidi. Ladidi mai kayan alatu, haka ake mata laƙabi. Ƙawarta ce ta gabatar da ita a wurina. Ta ce min ta daɗe da samun labarina kuma ta ji ya kamata a ce mun san juna domin za mu yi ma juna amfani saboda tana da matsalolin da zan iya magance mata su kamar yadda ƙawar ta faɗa kenan. Ina kallon ta kuwa muka haɗa ido ta yi murmushi ta sunkuyar da kai. Sai na yi dariya na ce lallai kam, yanzu ma dai ga matsalar na fara gani na faɗa. Da koma kusa da ita na zauna sai na ce ma ƙawar nata, me zai hana ki tafi ki ba mu wuri? Ni da ita ta yi mun bayani dalla dalla yadda zan gane saboda kin san yanzu sunana ya koma mai dalla dalla. Na faɗa. Ƙawar ta yi dariya ta ce to ai shi kenan. Tunda ita ma dai ban ga alamar ta ƙi wannan maganar taka ba zan tafi in ba ku wuri. Tana tafiya ta ba mu kuwa ta bar mu tare. Shi ne sai ta riƙe hannuna ta ce mun yaya? Na ce mata na'am. Ta ce ina da matsaloli masu tarin yawa. Ina so ka mai da hankali sosai wurin gusar mun da waɗannan matsalolin. Tana min wannan bayanin yayin da ta nuna min 'yan biyunta. Ta ce daga cikin matsalolin rayuwata ka ga waɗannan 'yan tagwayen nawa ba sa jin magana. Ka ladabtar da su ta ce min. Na yi dariya na riƙo su. Na riƙe kan kowanne daga cikinsu. Idan na ce 'yan tagwaye ina nufin arzikin Fulani fa. Ai kuwa nan na fara ladabtar da su ta hanyar yi musu gwale gwale. Wato ma'ana na fara hukunta su da hannuna. Sannan daga bisani kuma na ce to akwai ajiya a cikin asusun nan naki ma da ya kamata in san me da me a ciki. Ta ce ai na ba ka wuƙa. Saboda haka ka yadda ranka yake so na sa hannu cikin asusun na gani na ji raɓa ta fara sauka. Za a yi yayyafi. Alamun ruwa ya taru. Ai kuwa kafin ka ce menene ladabtar wanda nake musu 'yan tagwayen ya canza salo. Kafin ka ce menene kuwa na fara dukansu da mai kan taɓarya. In ɗauki wannan ɗan tagwayen da kan mai kan taɓarya ta, in ɗauki Hassan in ɗauki Hussaina haka na yi daga ƙarshe dai na haɗa kansu wuri ɗaya. Na sa mai kan taɓarya a tsakiya. Na fara mangaransu gefe da gefe. Kafin ka ce menene kuwa labari ya sha bambam.